Wannan shirin da za ku kalla kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai! Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji, sanda na ɗaya mai murga, sanda ɗaya mara murga, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji. Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil. Baƙin mai ne na babura mai kafa biyu. Muna lita ɗaya mai murki, lita ɗaya mara murki. Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da karar inji tare da hayaki. Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne. Baƙin mai ne mai kyau da nagarta. Bawan Allah wani zai sa maka? Na gamsu kowanne ma za a iya samun a ciki. Ipcon Oil duniya ne. Amanata su ne jarabtata na kasa jurewa bari in dai na san batun rike amanata su ne jarabtata na kasa jurewa bari in dai na san batun. gama duniya so ya leka har kogo idan masoyi zai rufe ba abin da zai hango. Galili magana da ta gaya maka gidan to anan ma da ka gaya a ne ka zauna a ofis kaga ka tuba zama shi a ofis ne kai kaga alamun masu a cikin wani wasu ba ka ke shi da bayan shi kar a yi masa shi ke ka gane ko wannan shi ne sakatare na bashi yana da zaɓar ba saboda ka kai sai ka mishi bari karkai wasu karkai wasu karkai wasu shi saboda ka zai duk wanda da ya kasu ka nemi na wuya na ɗaya ba na sun masa shi ke ka ji ko? mu aiki na da abubuwan balbarka majalla ba ba kai iyaye ba sa ka suke ci abin da ka ji wasu bayan wasu bayan ai ina fara baka bayani ya bayan din da suka taru tukuna zaka ji mamaki ka ji ba wanda bai ba musu ne sai a kai to da ka ga wasu ba to suna nan ai ba sai ne kawai dan akwai bayanan da ya kamata mu maka ka yi sai wannan fa zan yi zama wani sunan kwa shikenan tashi mu da Allah sai wajen bazai ka tun yanzu a ya ga gani sai a gani ba ya ko ba ka mutu a cikin wani bane dole ka kawai sai ku dawo daga baya sai ban dan dudu abin da zan duba ba ni kan ne na wannan harkar kalan daular nan gaskiya musulunci akwai daɗi yanzu wai ka jiba yadda ɗalibai suke zuwa guri na wasu su zo a babur wasu a mota a zuwa tsuguna har kar a gaida ni wannan kama hajiya lawisa hajiya lawisa bari ki zo mu gaisa kwana biyu ɗan duniya a yakin ta ba ke ba ɗoriya ki yasa aka yi ajin tara kuta ne me ki na rasa na dinga ina lawisa aka ce ba ki a gari ashe kina nan ko ya ki malam abusha ni yanzu na daina wannan harka mun riga mun koma ana musulun yanzu mu
daga makaranta sai islamiyya sai waye dai ga nan almajirai kala kala. Ashe kai dai musulunta kai da wuri ka karɓi kalmar shahada? Wallahi tallahi. Ai rayuwa ce yau gobe mu ne gobe ba mu bane. A to haka ne gaskiya, amma mu dai gaskiya tukunna dai bamu gama cin duniyar mu da tsinke ba, sai na ci abin da na ci, na tara abin da na tara, zan daina ko zan ma daina. Lawisa da gani duniya ce ta miki ta shawar tsaki. Dudu baki shiga shekara 3 da zama cikakken meka ba, amma kin musulunta? Allah ya tukunna ma ni kaga kusa ajo na ma, bari ma nuna ma katin gayyata, insha Allah nan da jibi za a yi. A ga zami na rashin mutunci za a ci uwar sabada. Na kira dan kwaira zai ga halarci wajen. Subhanallah, zan zo da muku wa'azi. Wa'azi maka za ka tafi da mu karewar wa'azi, ba magana wa'azi ya ji Lawisa, ke ma duniya ce da gani gani ta shawo tsaki, in ba dan haka ba ta ya dudu daga shigo ka duniya me kanci ka ce ka musulunta. To ya za a yi wacce kina gani yau mu ne gobe ba mu bane. Ki ba za ka dame ni ba, daga zuwa za ka fara mu wa'azi, Allah ya ce annabi ya ce ba zan iya ba, kaga tafiya ta tun da suka ke tofe ni da yawun na muna ga miki Allah da annabi jan kaga tafiya ta muna ga miki ba zan iya ba, kaga tafiya ta wallahi ba zan yi ba. Allah ya rufa. Zo mana ‘yar albarka. Nishin me yake faruwa ne na ga kwanan baki a zuwa gidan Alhaji sai kuma kike dawa da wuri. To matsala a gidan da abokin aiki naki ko kuwa dai yar gidan? To, kina ji? Talauci ba wasa bane. Kina jin wannan magana? Saboda haka komawa gidan Alhaji Sunusi da aiki suna da kina fahimta da kyau? Saboda duk abin da zai same ki a can ya same ki, duk abin da za a miki a miki, ni dai bukata idan garin Allah waye ke din ganki fita. Domin da ke gana ina da ni fa da fitar ki nake ji da ita nake gani. Domin ina gani ba abin da nake yi in garin Allah ya waye. Sai dai wannan inuwar in ta kaurace sai in koma can, in ta dawo can sai in je can. Ko? Kina zuwa aikin nan da ai daɗi kuma yarinya lokacin da kina ganin matsala. To ni ki daina ganin matsalar da ke ni in dawo gani ko me? To kina ji? Komin matsala ba ta kai in zauna ban sa komai a cikin na ba. Saboda haka wajibi ne akan ki ke za ki yi haƙuri ki koma da aiki. Duk abin da yake kawai ki haƙuri. Domin ko na gashi na zauna a duniya akan haƙuri ke. Kin ji ko? Saboda ka kin ga jatumar ki akan irin rashin haƙuri muka rabu da ita. Mata ce Allah ya ɗan ba mai haƙuri ba. Ita ba ta iya jure haƙurin babu ba. Ba ta da haƙuri haka Allah ya yi ta. Amma ke da Allah ya yi ki da kina jin magana ta. To dan Allah dan Allah ki haƙuri ne kuma gidan Allah ki so ya yi. Kin ji ko yarinya? Alhamdulillah Allah ubangiji ya miki albarka. Domin duk babin kan Allah maka arziki da ya ilimi. To alhamdulillah mutum zai ji sauki a zuciyarsa. Saboda haka iya ki. Allah miki albarka ne ki. To ina ji. zama haƙuri kamar yadda ka faɗa kai haƙuri ka zama da ita tsakanin yanzu kun ga nan ba da a ce kun gina nan mace a cikin gida ba a wurin na zarfe ba sai ba a cikin gida hakan ba ya ba a girmani da kai to alhamdulillah to yarinya kin tawo babbar magana wato magana aure kafin ki taki sai da kika ji nayi magana akan mahaifiyarki ba ta da haƙuri mata ce wanda bata iya jure talauci ba akan haka dai muka rabu da ita to amma tunda kin yi magana akan zaɓi kika bani na ji daɗi sosai ko dai na ƙara aure ko kuma in dawo da mahaifiyarki to alhamdulillah zan duba in gani tunda zaɓi ne amma kuma dai kin son dawo da mahaifiyarta ki ko ja yarinya to zan duba in ganin Allah yadda to Allah miki albarka kin ji ko da yake Allah miki albarka a zan dawo da ita wallahi zan dawo da ita in Allah yadda kawai ki jira inki da kyau yarinya na gode ko ba da
madalla Allah miki albarka Allah miki albarka duniya mai labari wai a yanzu a duniyan nan ta malikin yawmuddin babu wanda zai zo dauke ka aiki kai ni ne wancan kai kuma dan gidan uban wa da aka zo ka zo na kusa da ni ka dinga mun kuka kai baka san me yake magana wani yake ba ba to yanzu da wannan me yake kudi yake ba kuma ba samu ake ba kuma mutum yanzu matasan yanzu ba su na to kuma ni ka zo na kusa ne ka dinga mun kuka kaga dan girman Allah dan annabi ka tafi ka kyalin ni da abun ma da yake damu na wai iya za ka saka ni a gaba ka dinga mun kuka ne nan to kuma kan je matsalan mana to kai me matsala ka ne ni ina cikin matsala kai kuma ka zo ka sani a damuwa ni ka zo ka dinga mun kuka kana wani garjeje da kai ma to ban da sana'a gaban sana'a mana uban wai zai baka sana'a kai ba za ka ban ba ni din ne zan baka sana'a za ka ban ba inda Allah in raba ba da wahala ai ni inda ne zan baka sana'a yanzu me za ka ban ba kana gani yanzu mutanen kowa hakima ga masa ake ba su da sana'a ba garbi ba kuma ga nan kowa yana kokarin ana bashi kai ka yaro da gata ni nan da kake gani na ni ma nan sana'ar nake so ba dai sana'a kake so ba sana'a nake so mai ko da me ni sace nake yi ka yadda za ka yi ko ba za ka yi ba zan yi wani gaskiya a in da ka karbi ba za ka iya ba shi ka ji dan iska ko ka ce kana buƙatar sana'a in sana'a kake so ka zo a baka mana a ni ina fama da ciki na kai ka zo ka ce wani baka sana'a ka ji kawai dan iska ko zaɓin zama a gidan da gida musu zama gidan kuma ba wanda wani ko da amma ko da baki da uwa a wannan gidan nan baki da mahaifiya ba zaki zauna sabila da goma idan mahaifinki ya je ko ya zo ya same ki a gidan kin ga dai ba za a ci gidan nan babu mutum ba kuma an san mahaifiyarki Allah ya mata rasuwa kin ga kuma ke ya ce bayan da sa aiki canja mazauni ko ba haka ba amma dai na fuskanci ra'ayi ki fi zaɓin zama ki zauna a nan babu damuwa Allah ta taimaka ba wai abu ne ba ma ki haƙuri. A za ka damu abin da ya zama shi kenan. Kenan to. To, ina da zan tafi sai da zaɓi gobe zan dawo. Ya yi tafi? Dole ya na san dole. Gobe ne ba mai biki tana jira na a gidan. Yau shi kenan? Wa ke jira ki? Baba na gida ya dawo kin ga bai ga da wurin daɗi ba. To ai irin hakan ne yasa wani ce ko ki zaki na zuwa kina dan zauna ki kuma. Kin ga dai duk abin da kike bukata ba ki rasa ba ko? Shi ke ni da abin da ke so ai shi za a yi ba kuma wallahi to ni ka zan tafi to sai rasa a gaishe da gida yawa gaskiya yarinyar nan tana so da samu shi kenan babu dama inda da bullo mata sai ta daure min kai na san magani ta na san yadda zan yi ita ina ga nan gurin nake zaman direki na je gida aka ce mu wai kin je aika shi ya za kika gama na zauna akan bakin nan kan kwana na san daidai da za a yi za mu haɗu a wannan lokacin ma ka tare ni wai tsaya ma tuku wani labari na ji shi ya sa ma na dan tsaya daga nan gurin wai da gaske ne an kawo miki saurayi wani dan birni iya na kawo min shi ma da kuma ina son sa idin fa ya za kika cuce ni kika ce min yaya ke sa tun wuri na ce ki dinga kira na da ruwa kaga ina ganin ke da mutunci gaskiyar mutunci yanzu ki wurgar da shi gefe ni na cire da mutuncin na ban shi a banɗakin gidanmu ke sa ki ganni na fito wani haka a'a yanzu baka jin magana ruwa Najatu dawo ta nan Najatu nace dawo ta nan ruwa kai fa baka da mutunci ke Najatu je ki gida ma je ki gida baka da mutunci ruwa kai kullum akan magana da nake gaya ma kai ba za ka dauka ba kenan ko ba za ka dauka ba ko kai kana kallon da dama ko kai ne kuma
ko in ce ke ce kuma dan ni ban yarda da musulunta da kai ba tuban mu zo kai wallahi tuban mu zo kai ba musulunta kirki kai ba nan da gobe zan ganka a duniya me kanci Allah kiyaye a wallahi ba magana Allah ya kiyaye dole ba musulunta dole mun ga miki gaskiya to ni ƙarya nake so a faɗa mun ƙarya kike so insha Allah bi duniya a hankali ba aha a guje zan bi ta ne ko wallahi kin san jirgi ma ba ya kasa kure duniya ki bi duniyar nan a hankali ni lokaci na ne in nayi abin da nayi sai in yi sai in bari in ma zan dena ki ci gaba da wani manyanci wani wai kin musulunta Lawis kai ki gama ma wallahi gani kika kin yi kwatsa babu mamora a cikin ki yasa kika ce kin musulunta ni kwa gani na fara ba ki gani wallahi ke ma gani kika kin yi kwatsa baki da mamora a jikin ki yasa kika ce kin dena ni ku kaga yanzu na fara wallahi kaga tafiya ta subhanallahi rayuwa juyi amanata su ne jarabtata na kasa jurewa bari in dai na san batun rike da ke gida to yi zai da wai ya labarin da muka fara yin ni gaskiya wallahi kaga da kuke tare a cikin ina ce da kuke da kuma kaga za shi wani da wasu tsoro tana ganin kamar ina son ka kaga tana da wai su haiman ne ana tare ba da bai kamata a ce ina tare da wannan tunanin ku na mata kenan wannan yarinya ce rabu da ita mu je kawai raka ki gidan mata ina ganin ko kai da ba ka gani amma da mu je mu je raka ba na gaya ma tun da na daina harkar daudin nan ka gane ku gabaki ɗaya harkar daba kuma ta yi ƙarfi na gaya ma da na kama malinta na ga malintan nan ba zai ba na kuma in karɓe mutum waya in sha jini dan kudin ba sanya ko kai ya gani a wannan shine da yau mutum no kai kai na gaya ma ba lissafi ko kai addu'a muke ta yi kai namiji ka ce kai ma za a je da kai baba ka ga wani da katuwar waya kalli wani lokacin matsalar ba daga banguna take ba shiga play store ko app store ku soke manhajar Zara Soft Data bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app dinmu kamar biyan kudin wuta siyan katin waya rijista wa jam da neko da kuma TV subscription. Zara Soft Data lamba dai a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauki. Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN Glo da kuma Airtel a ƙasa da naira 300 sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga. Sannan masu sai da data kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku sai da wa customers din. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir korin har ki dan san uwar gida. Bani dahir kori. Mun zo da dahir kori. Bani dahir kori. Kuma karɓi dahir kori. Mama ki bani dahir kori. Batun dahir kori. Kaji dai batun dahir kori. Kai, akwai kula fa ni ga ma harka. Wallahi Allah. Kai, Yuna. Kamar ya ne. Ba mu ranin ka. Kamar ya. Ba mu ranin ka ka. Kai, ba mu ya ka. Kai, aka bayar ba. Wayen mu. Kamar ya ba ka waya ne. Ba ka ba. Kamar ya wayen ba. Ba ta dan. Ba mu nan ba. Ba Sannu fa wallahi ba zama an zo yi ba. Me yake faruwa? Wallahi nake. Kin ga ma yanzu shi na rage anguwa ne. Shiru daga kwana biyu ba fito ba nace me yake faruwa ne ba ta
zuwa wajen aiki ba na gani. Wallahi kin san jiki da jini wallahi ba na jin daɗi na kwana biyu na amma ki hakuri ban sanar miki ba. Ayya Allah sarki to Allah ya sauke. To ne ma na musamman na zo wajen ki saboda wajen abubuwa da a gurin ki. Kin san ne mutum da zuwa aiki ne. Ina da Allah da ki bar aiki ne. Duk abin da kike so. Anti sai magana amma lafiya ba ta ce ba aiki ko na abu ne sai da ta wallahi ko ni ba abin da ko dai na fi da kan sami da uzuri ne. Ba mun da ke ba abin da sai insha Allah ya kore ki. A'a ina za ka kai nake jira. Na magunka na zo wayata na zo karba. Wayarka gaskiya. Wayata me? Gaskiya me? Ina so in gaya ma ne. Ina ji. Saboda gaskiya wayarka na zuwa wasu wallahi yan daba sun karɓi wayar nan. Yan daba? Ni ban san zancewa ba za ta taba sabuwa ba bindiga a gowa wayata na sai nawa na sai waya 500 ko sati ba te baka ce yanzu an ara ma zaka je yawon hoto kuma ka zo ka ce min haka. Hakuri za ka yi. Hakuri me? Da ta mutu sadaka nawa ka bayar? Wallahi ba wani hakuri zan yi kawai. Kai haka ma fa nayi jarumta da kai jarumta ina ba wata magana jarumta wayata na sani kawai zaka bani. To je ka dauko ina nan na zaman jiran ka ba inda ma zan motsa. Ban san asara ba wallahi sai ka biya ni. Kai, mana gode wa Allah, kai, da Allah ya sa gidan nan namu ba kofa biyu bace, ai da na sha wahala. Wannan da yake wannan haukar ma. Har yanzu bai fito ba kusan minti 30 ina da wajen da zan jefa. Ya zo ya shanya ni ba kayan wanki ba wallahi ya fito sai ya ban wayata duk inda za a je sai ya biya ni. Can banza ma zancen wafi ya ce wani wai kanti sun kwace ba zai ma fito da ita ne. Wallahi sai ya fito min da wannan dama na ji labari an ce zai tafi gane neman kuɗi oh da kuɗin wayata zai kuɗin mota kenan. Wallahi sai ya fito ya ban kaya ta. kai kan baka da lokacin kanka ma bilantana lokacin wani hawa ya jabi ai gaskiya ne kuma ya zage kana min irin wannan kallon nan din na fada faɗan gaskiya shi kenan sai da laifi ni gaskiya wannan abin yana damuna hawa ka san kana nan ya jabi shine ba za ka kira ni ba baka nemen ba
Me fa? Me ya fa? Wani komai. Ka sa koma me yake faruwa? Ni ba so kuma kana tambaya na me yake faruwa. Ai ka dawo ma ba za ka huta ba sai ka yi waɗansu abubuwan da ba shi ba. Wannan karatun da kake ban ga me amfaninsa ba. Ba ofis kake ba. Sai ka bari ka je ofis sai ka je kai ko? Ayyukan ofis din nake da rage. Gaskiya ai kuma ya muka yi da kai kwanaki akan zuwa ofis din da waɗansu ayyukan na ci a To in ba na yi a gidan zan iya ragewa ofis din nan. Ba zai yiwu ba yi. In ba na yi a gida ai ba zan iya ragewa ofis ba. Me ne matsalar nake? Na faɗa maka akan ka rage ayyukan kuma ka ce min ba rai yiwu ba. To na ji na rage. Ya kai ba za ka gane ba ne wallahi. To me ne ke da mu zaki so da zaki ce ba zan gane ba. Amma ai ya kamata ka gane. Kullum ina fahimtar da kai ka kasa fahimta. Ni fa na faɗa maka ba zan iya rabuwa da kai ba. Shi ne magana. Ba iya rabuwa da ni ba kamar Ni ba zan iya rabuwa. Mace za ta je gidan mijinta dama ya to ai duk inda kika ga mace da namiji a gida dole ba za su rubuta nan. Dole za ta je gidan mijinta Ba wani gidan mijin da zan je ina nan tare da kai ka san fa ina son ka. Tsakani da Allah bai kamata a ce duk maganar da nake faɗa maka baka gane nufina ba. Ina faɗa maka. Kina so na? Soyayya ko ta gaskiya ma ta aure. Kenan ya Jabir, tun da har na faɗa maka ba gane ba, babu damuwa. Ya faɗa maka matsalar da nake ciki. Amma su kuke kullum da rinƙa zama a cikin damuwa cikin juna babu damuwa ya Jabir. Suhaima. Dama sauran ki ban sani ba. To. Gara. Yau an tambayo min waccan. Yau ga wata a gida tana so na. Daddy. Na? Hello. Allah ya yi. Sani. Yawwa, bismillah. Na ji shiru na ce yau shiru har yanzu baka dawo ba. Bari kawai yau gosulo ne kin san yau inda sai a hankali. Ya Na yaro ne yake. Ya Jabir ne? Ba ciki. Kira mun shi ba. Ya Jabir! Ya Jabir! Ya riga shi nan zuwa. To. Assalamu alaikum. Sanda da yawwa. Bismillahirrahmanirrahim. To, Allah yana dawo lafiya. To, sanda yawwa. Batun magana nan ne da muka yi da kai kwanaki. To, Allah ya yi na ji na same su suna cikin koshin lafiya. To. Batun magana yarinyar nan ba. Wanda muka yi da kai kwanakin baya. Dadi ummi ne? Yawwa. Ai ne da tana wuce labarin ga da na zama abin tun da ta da yasu. Sai da tana wuce shi wallahi. Na ai yanzu ma magana ta su ai. Tun da yarinya a gona take. Kuma iyayenta sun ce duk sun yarda da duk abin da na yi sun amince. Saboda haka ne na gaya musu kace to magana ya sun baka. Da ya na ci to zo sani kan kiyama. Ana wata ne ga wata dadi. To dadi kaga Suhaima har ga Allah shakuwan da take tsakaninmu da ita har ga Allah ba kowace yarinya ce za mu shaku irin wannan ba. Ita Suhaima kenan. Ita Suhaima ba. Har ga Allah dadi wannan zancen wancan a bari muga abin da Allah zai yi wannan da gida. Sai da yar uwata har ga Allah ni ban san ya zan yi tsakanina da yar uwata ba. Jabir, na'am. Ka kalle na wa matsayin mahaifinka. Ba na so ina samu ina ga maka magana kana jadi. Haka ne. Bai kamata a ci wannan magana zan kama ka jadi ba. Haka ne. Ka fahimta? To in na ce maka wani abun fari ne ka ce fari ne. Ba na so in ce wani abun fari ne ka ce baki ne. Ka fahimta? Na fahimta. Abin da kake so yanzu, abin da kake so yanzu ka fahimta. Zan tuno maka shekarun bayan da ya wuce. Kana ji na ko? Dudu biyu yaushe na sai wayar zai zo ne min wannan. A'a sarkin barayi. Ya gaban kasa. Sannan Ya gida. Lafiya kalau. Ya garin ne. Lafiya kalau wallahi. Amma fa ba suna na sarkin barayi ba fa. To, ranan nan ba zuka ka je ka dauko na wannan kyautar dillali ya bukato da shi ka kawo min nasiya.
Ƙware kuwa, amma ai ni ba ɓarawo ba ne, tunda ni Allah bai halittar ɓarawo ba, ni ɗan adam ne cikakke. Ni ba nan ba abin duniya ne ya dame ni. Me ya faru? Wannan wayar da ka gani a waje na din nan, wacce na siya 600 nan. Ita, wai daga ara wannan iskan yago an gwamu daga cewa zai je yawon ɗaukar hoto, sai na ce mai bana ba da aran waya ta ce min sai ta ɗauka hoto, wai yanzu ya zo ne magana wai an kwace masa ita, saboda ya raina min hankali, ai wallahi ba zan yarda ba. An kwace ma waya? Wai an kwace mai saboda tsabagin ya mai da ni wani shaka tafi. Kuma wai na je gidansu na fi minti 30 ina zaune zaman jiran sai zo ya bude kofar ma wai ki budewa. Ya ki budewa. Ai ni labarin da kawai ma ai ba karamin daɗi na je. Nan fa na sato fa zakara fa nace ka zo ka siya. Ka zo ka tsaka na rena mu hankali. Har ka ƙarhe ma ka sa ma an ce riga. Ai ba karamin daɗi na ji ba. Zaka ji daɗi mana. Ai na gane ka dama kai mugu ne, na gane ka. Dole za ka ce ka ji daɗi. Ka to da wani ɗanyen bakin ka an sace ma Allah ya ƙara. Ai ni iya abin da zan ce ma kenan Allah ya ƙara. Kai fa lokacin da ina cikin jin yunwa na kama zakara ne ce ka siya. Ta kace kai baka jin kayan sata. Wato yi dan adam da yanda ya tsinci kansa ma ku ba ku taimaka masa ma kenan. In da kalmar taimako ka zo da ita ai zan taimaka maka. Ca kai fa wannan fa ka je ka sato shi fa. Ai da gaya mun fa ka je ka sato shi wai in zo in siya ni. Kana nan babatu da bakin ta ya wallahi sai ya biya ni wallahi ba zan biya ka ba. Wallahi sai ya biya ni. Na ji ma an ce abu zai tafi gane neman kuɗi wallahi sai ya biya ni. Haka ne. Allah sa Allah tabbatar da alkhairi. Je ka da Allah ne kaka da mun da su. Tunda ba ni ne ma ba yi kenan. Ni ma da ni ko kai mu. Je ka wallahi sai ya biya. Allah raka take gona. Haba. Haukan banza haukan wabi. Ke da ku zo ku da mutane da wani ihu mai da me. Haba mallam. Sha gina yau fa harkan nan tayi fa kware ma ku kai. Wai tambaye ga wannan wayar da kake gani kaga fa. Kyamara 7 ke nan ita. Kyamara 7. Kuma kana ganin wannan wayar za a iya siya 200,000 da ne sabuwar ta. Mun kai mai bari mu je mu kano zai siya. Saboda na ga nan yi ma barawo ne ta. Yini ai. Assalamu alaikum. Muhammad. Kai. Ya kai ne duk mu ne ba duk mu ne. Mu ne da ake ciki kake yin haka ne. Yau sannan lafiya. Lafiya. Harka ce ka gane muka kashe wani muka karɓo wayar sa. Kuka kashe wani? Mun ga kuma ciki akwai account da za a samu alheri a cikin layin ka gane ai. Ka ganta kyamara 10. Ya kake gani? Wannan? Ka ga mana nawa zaka siya. To tunda Ali ne ga Ali. Ba duba ko ba ne ta. Duba gani. Kuma wannan lati. To ya kake nawa ka siya? Ai ba zancen nawa ne sa ku bari in fara tura ta aji. Ai ita ma za ta yi. Wai tambaye ka. To nawa ka sayi waya da ka sa ta aljihunka? To tunda ka ga na sa wa a aljihu dole ku jira ni. Ni ban ce ka tahi ba tunda ba guduwa zan yi ba. Ciniki bai wada ba. Tunda ni dama a nan ai ciniki bai wada ba. Ai da kowa ke son fito muku da hini. Dan je cikin gida ne dauko jakata. Kai ka san mu da kai ka ta san kar in ka tafi baka ba mu. Dama mana. Idan ba mun ya ji. Ka sani fa gaskiya wayan nan ya kamata. Muhammad ka gane. Muhammad no ka gane ka rabu da shi. Ka jira ni ko in fito. Cikin gida zan je ne. Mu zauna anan. Ku fa jira ni fa. Ku jira ni ina dawowa ku jira ni. Muna jira. Ku ta jinkiri ku jira ni. Zan dawo. Muna jira. Kar ku tuci kanku ku jira. Agaji gaskiya magana ta gaskiya to ka tayi mu je mu duba mu kawai shi ne. Ni ma na gaji wallahi tallahi. Ita nan ne gidansa. Walai kuwa nan gunye ce nan ne gidansa. Rai mu leka mana. Kai inna lillahi. Kaga dai ya fasara maka nan anya ba ya gudu. Dama sai da na gaya ma kar ka bashi wayan nan, kar ka bashi wayan nan. Gashi yanzu ka zo ka ja ya gudu ka duba ka gani yanzu nan. Nan me nan? Ai ko Allah ya dora mu. Nan ramuka ka duba ka gani fi sabilillah. Yanzu kenan ka mana asara. Ai ka bari yau mun karbuwa ta ba musu. Ni kawai ban yadda ba kawai ka nemo mana kuɗin. Yau mun karbuwa ta ba musu ba su na ga ma wannan. Kawai ni ka nemo mana kuɗin mu. Na ce ma dama kar a bashi wayan nan kar a bashi. Ga nan ka zo ka bashi wayan. Ni ma kwanta na ko ban ni yanzu magana ta gaskiya kawai ka nemo mana. Mu garan baran da ni da kai. To ai za ka karbe na ci amanar ka ba kawo.